me ya kawo kenan? Mijina na kashe. Ke kashe shi? Lahin me ya maki? Haɗa miki cikin ya ka kashe shi? haɗa muka yi. Shi ne ce aka kashe shi faɗa wasu. Wai da me ta kashe shi? Da me kika amfani aikata laifin? Da kuka yi faɗa sai aka yaya? Ai dalla ake yi. Ya aka yi da kuka yi faɗa? Ga wannan asuba ne na taso zan sa caji an kawo wuta. Na zo zan sa to batirin matar yayan shi ne. Na zo zan sa shi ne sai ya tashi ya ce shi zai sa shi ne sai ya ce ya haƙuri. Idan na sa idan na ta ya cika shi sai ya sa tun daga na yake za to dama ta ranar Lahadi na ga yana ta jin haushi na ni ban san abin da ne mashi ba ya dai ya zagan ya ce ne mashi laifi ni kuma na ba shi haƙuri. To da na tashi za caji na sa ya zo. Da ya zo shi ne ya ce shi ya san ce ya haƙuri idan na ta ya cika shi ne sai ya sa na shi ya ce shi sai ya ci uwata tun da ni ba shi ba abokin wasa na ba ne ba na yi mashi lahi ina ƙarawa shi ne ya ce to ya haƙuri ni ban san ne mashi lahi ba sai na ci da batirin nashi wanda ya sa ya na sa na ta zan kwanta shi ne ya ɗauko wuƙa ya taho yana zagi na shi ba abokin wasa na ba ne ni kuma sai na riƙe wuƙa muka kama kokowa cikin ɗaki. Sai aka yaya? Sai kuka yaya? Muna cikin waɗanne na soka mai. Ta hannun sa ɗin ce kika kwace ko kuma ke ma wata kika ɗauko? A'a ta hannun shi. Kin fi shi ƙarfi ne? Kuma kowa muke yi. Allah ya baki nasara. Haka ne? Ko kowa kuka yi Allah ya baki nasara kika kwace wuka a hannun shi? Haka ne? Ai kin da zaki ba ta zo ki da tsalle. To sai kika buga mai ita ga ina? Ni dai muna cikin waɗannan mutane suka shigo. To bayan kin zuwa mai wuka kenan mutane suka shigo. Kwanan sa nawa? An yi wata guda da yin wannan auren? Kwanan mu 51. Soyayya kuka yi aka ɗaura aure yana son ki kina son shi? Ba auren dole aka yi muki ba. To shikenan mun gode. Kisha ce zai yi.